Jami'an tsaro sun cafke wani matashi da muggan makami a unguwar Ciranci da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano. Jami'an tsaron sun cika hannu da matashin ne yayin da aka soma hargitsi a unguwar ana tsaka da gudanar da zaɓe. A maimakon a fara zaɓe kamar yadda aka tanada, rikici ya mamaye wani yanki a unguwar Ciranci da ke zama mazaɓar ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida-Gida, da kuma shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas. Cikin wani rahoton bidiyo da aka yada ya nuna da jami'an 'yan sanda rike da bindigogi ke kai kawo a tsakanin jama'a da ke nuna alamar tsugunni bata kare ba. Unguwar Ciranci wanda ke cikin karamar hukumar Gwale tana da tarin rumfunan zaɓe, inda tun ba yanzu ba dama an yi hasashen babu lallai a kwashe lafiya a zaben saboda tsananin adawa ta siyasa da ke tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC mai mulki a jihar. Da jami'an tsaron 'yan sanda ke zaman jiran kota kwana, inda suka buƙaci ƙarin jami'ai yayin da wakilinmu ya hangi wasu matasa suna musayar kutufawa tsakaninsu. Bayanai sun bayyana cewa ita zara kalilan ne zai tsakanin irin fannin zaben jigajigan jam'iyyun guda biyu. Sai duk da wannan hargitsi an kammala shirin soma aikin zaɓe a mazaɓar da ke sakandaren GSS Balarabe Haladu a unguwar ta Ciranci, inda ake sa nan da wani lokaci Abba Gida-Gida zai fito domin kada ƙuri'arsa a wannan mazaɓar.